Shin da gaske ne shugaba Tinubu yana yaƙi da cin hanci da rashawa ko kuma yana yi wa 'yan adawa bita da kulli ne, musamman 'yan arewa? Kwana biyu da suka gabata, hukumar EFCC ta gurfanar da tsohon babban lauyan Najeriya, Abubakar Malami a gaban kotu da zargin mallakan wasu kadarori da hukumar ta ce bai bayyana inda ya samo su ba. Wa'yannan kadarorin an ce sun kai kimanin naira biliyan 8. Amma shin ko kun manta? Tsohon gwamna Ifeanyi Okowa, wanda hukumar EFCC ta yi zargin shi da almundahana, ta zarge shi da wawushe sama da biliyan 1 da miliyan 100. Idan aka kwatanta biliyan 8 da ake zargin Abubakar Malami da kuma tiriliyan 1 da miliyan 300, kamar misalin naira 800 ne, naira miliyan 1.400. Me yasa EFCC za ta bar Ifeanyi Okowa ta bi Abubakar Malami? Shin biliyan 8 ta fi tiriliyan 1 da biliyan 300 yawa ne? Ko kuwa dai zancen siyasa ne? Shin ya zancen bincikar Ifeanyi Okowa ta kaya? Shin ya zancen Abdullahi Umar Gandoji? Ya zancen tsohon gwamna Yaki? Ya zancen tsohuwar minista Beta Ego, wadda shugaba Tinubu ya cire ta akan zargin almundahana da wawushe kudaden al'umma? Shin wannan yaƙi da cin hanci da rashawa ne ko kuma yaƙi da 'yan adawa? Faɗa mana a comment section.